ga mu a wani ƙauye da ake cewa Daguzar Makera a ƙaramar hukumar Gezawa. Wannan ƙauye abin da zai ba masu kallo da masu sauraro sha'awa shine sana'an nan tana nan da ranta a wannan ƙauye, kusan duk garin gaba ɗaya wannan sana'a suke yi ta ƙira. Kuma inda za a san cewa sana'ar rayayya ce ba matacciya ba, yaran su ƙanana in suka je makaranta suka dawo suna yin wannan sana'a ta ƙira. Abin sha'awa har wani ɗan yaro wanda bai wuce shekara 3 ba shi ma ya iya ɗaukar guduma yana bubbuga ƙarfe. To muna sa ran cewa nan da shekaru masu dama masu tahowa kawai wannan sana'a ta ƙira tana nan ba za ta mutu gaba ɗaya ba a ƙasar Hausa. Muna gaya wa masu sauraro cewa bincike ya nuna cewa ƙira tana nan daram a ƙasar Hausa. Bahaushe yana da sana'o'i da dama waɗanda sana'o'in nan suna taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikinsa. A cikin sana'o'in nan akwai waɗanda maza ne zalla suke yin su, akwai kuma waɗanda mata ne kaɗai suke yi, sannan kuma akwai waɗanda aka yi haɗaka, wato maza da mata duka suna aiwatar da waɗannan sana'o'i domin haɓaka tattalin arziki. Jigogin sana'o'inmu da muke da su a ƙasar Hausa su ne irin su noma, ƙira, jima, fawa. Waɗannan su ne sana'o'i waɗanda suke daɗaɗɗu, da kiwo sana'o'i wanda suka daɗe a ƙasar Hausa kusan kowa da izo su ya tarar. Sannan uwar sana'o'in nan gaba ɗaya ita ce ƙira. Ƙiran nan ita take fitar da abubuwan da waɗannan sauran sana'o'in suke amfani da su wajen aiwatar da sana'o'insu. Shi makeri zai ƙera abin da mai fawa zai yi amfani da shi, zai ƙera wuƙa, zai ƙera sannan shi kuma makerin nan dai zai sake ƙera abin da manomi yake amfani da shi, zai ƙera fatanya, zai ƙera lauje, sannan kuma da dama abubuwa waɗanda makeri ne yake ƙerawa. Hatta baduku shi ma makeri yana ƙera masa irin su almakashi da yake amfani da su, da irin su basilla da yake ɗinki da su, da allura yawanci makeri ne yake yi masa. To a ƙasar Hausa ƙira tana daga cikin manyan sana'o'i wadda take uwa ce da ta goya sauran sana'o'i a bayanta. Bincike kuma ya nuna duk da baƙi da suka zo ƙasar Hausa yawancin abubuwa na rayuwa na ƙasar Hausa suna samun canji. Ƙira bata mutu ba gaba ɗaya, canji kaɗan aka samu. Canjin da aka samu a ƙira kuwa da yadda bincike ya nuna shine ƙiran nan tana nan yadda take, maimakon a yi amfani da ziga-zigi da ake amfani da shi wajen rura wutar ƙira sai ake amfani da wani abu wato wilin keke, yawanci da shi yanzu ake wanawa wutar take ruruwa. Haka zalika abubuwan da ake amfani da su a makera kamar irin su guduma, akwai wacce ita ma ta zamani ana iya amfani da ita, sannan kuma akwai irin su uwar makera. Waɗannan suna nan yadda suke. Bincike ya nuna mana cewa sana'ar nan ta ƙira tana nan bata matsa ko ina ba, ko da walda ta zo bata share sana'ar ƙira ba.